farin komai da ke murmushi da dariya a za ki iya zama jaruma matuƙa dole zan baki ƙarfin gwiwa yadda ya kamata gaskiya. Kai wani irin natacce ne? Daji ka san so baya jin kai haƙuri daji. Tana rufe mu bai. Ba so ba, so ya ci ubansa. Shage fuska kamar taka gala. Sana'ar kowa ita ce gadarar shi, sana'ata ita ce komai nawa, sana'ata ita ce farin ciki na, sana'ata ita ce annashuwata. Waka na ji mawaƙi ne ni, ba zan daina waka ba domin yar ku jika ta kusha, ba magani ce ba balle a ce dole sai na sha, dan ina waka kun mai shani tamkar sha ni ba barawo ba dan fashi ne ba cin hakin wani ba. To kunci ku sani soyayya kowa ya san ba ƙarya ce ba, yar ku tana so na za ku yi mata ketan nan babba, kun san shi ciwon so ba zai taɓa jin barma duba, bai kyala yaro ba haka bai bar babban ba, ban ga dalili ba na tsadar mai waka ba, gari da yawa maye ba zai yi cikai ba ku yi duba, idan wani yaƙi kanan can wani zai soka a gaba, rayuwa haka ta gada ba ban zafi ne ba, ban tauye mudu ba ci da addini ba, ban yi kawalci ba. Surutu abincin mai waka haka rabi ya tsara mai, sana'ar yan baiwa ce saka kalamai sai jarmai, wasan kusa na zagin musu sanya tsanan mu a rai don mai, hakan bai dace ba kuma ba girma ne ba, bukukuwan kuma baki ke sanya ku nishaɗi ku yi duba, ku ɗau kuɗi ku biya. Ga tambaya ta a gare ku zo ku faɗa mini amsar ta, wayan tabbacin MCC cikin ƙasar nan mahukunta sun kama mai waka hannu da mu yake ta, ai sai barawan gwamnati munafikin al'ummati, idan ya je neman aure da kuɗin shi ba za a giya mai ba, ashe mawaƙi dai an katsana, sirkai na kusa ni dai ba jahili ne ba, sittin tana kai na hadda tilawa ku yi duba, na san hadisai har fikihu ƙawa'idi ba wai ba, ban kasa sallah ba ban taɓa shirka ba.